الرحيم وصلى الله على النبي الكريم اني وان قوى مسويا منزان الله بركة دشار وقبات دفاتن الله دمتين النبي الله يكرقون عبادونا إن يكرقاكما إميك أو النبلادة دوان دم جماعة أهبابو دكيش يسا الله كقواتي لادن أزمن كبا منزان الله دي أعنجي دم منزان الله دي صحبا منزان الله Tudaka ubangiji kuma ya dada wa jagoran namu sidi lafiya muna gayyata ƴan uwa masoya annabi gobe 10 ga wata zami gagar mawalima a cikin wannan wata dan arzikin annabi sallallahu alaihi wasallama wata wannan walima zami yi ta ne akan wata godiya to ta kyauta da diyar annabi muhammadu te mana sayyidatu nisa'il alamina sayyida fatima bidu'atu rasulullah روحي محمد رسول الله قلب محمد رسول الله جسد محمد رسول الله قرات عين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ان شاء الله ربي ان الله يدا غوبه الحمس da izinin Allah zami wannan walima muna gayyata kowa da kowa in dai kai masoyin annabi da sayyada ne da kuma abokan annabi sahabbansa muna gayyata ka gobe alhamis karfe 8 na dare zuwa karfe 10 da wani abu zuwa dai lokacin da Allah ya kadarta alfarman muhammadin rasulullah sallallahu alaihi wasallama Allah ka amince mana ziyara annabi ka amince mana ganin annabi Allah ka banmu da annabi sanarwa da kani alhaji awwal mai sharifai kofar dawanau dan sidi na halal dan sidi na halal halal malal dan sharaf sani radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu sirruhu fa ya'malu Allahu amanatuhu Allah ka dade kiyaye mun uban nan nawa masha Allah.